danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسونا الله mai rahama mai jin kai masoyan Hawasha Hilaliya kuma da ma'ulmi ta duka Hilaliya na zo muku da wani mugun labari wanda ba shi da daɗin ji wallahi ni ma ban so ba abin da ya faru ba amma dan gaya muku ku yi haƙuri domin dan dakatar littafi har sai na dawo cikin hayyacina domin kasafin da aka mun kuma da shirin da aka mun domin an ɗauki hotuna na an yi amfani da wata murya ana mun kasafi da lambobin wayata irin mikiyan nan ne mahassada wanda ba sa so su ga mutum ya ci gaba daman duk mutumin da aka gani yana ci gaba a rayuwa haka ne a ita mai sheri a duniya don haka an yi amfani da muryata wai ba muryata ba ku yi haƙuri fotuna na da lambobi na an min sheri kun san ko da a ce ni ina karuwanci ai badan yarda ba in tura hotuna na a duniya ban ni da hankali wallahi sherin kawaye ne suka min sheri wa in su ma ban san su ba kawai irin wa'annan ne hasara wai dan ma ku san wannan hasara ta suka yi Hawasha Hilaliya Ummita inna wadda aka fi sani da Ummita wadda take karanta labarin yaki a soyayya ita ce ta yi haka dan ni ba dan iya faɗi ba iyazi billahi wannan shine wulakancin da aka sani a bakin duniya group lambobi na ba wanda baya kira na daga maza har mata amma alhamdulillah Allah ya tsare ni aka ce idan Allah ya kare ka ya tsare ka wani mutum bai so ya kare ka ya tsare ka ba domin ma duk wanda ya doko min yake ya san ƙarya ce aka mini ya san ƙarya ce duk wanda ya doko min haka yake ce min na san ƙarya ce aka miki daga mazan har mata kuma ba wanda ya goyi bayan abin da aka min don haka na gode ya Allah amma dai yanzu bana cikin hayyacina don haka insha Allah idan na dace cikin hayyacina dan ci gaba da karanta muku labarin ku ba ku matsala ko da a yau idan ne na dade da insha Allah zuwa da dai da kudan ka muku kashi na 15 ina tare da ku soyana dan Allah dan Annabi na san ko da a ce wannan labarin ya je kan kunnan ku dan Allah dan Annabi ku yi watsi da wannan labarin dan duka ƙarya ce sheri ne aka mun dan haka kan wanda ma yake ajiye shi a wurin domin ba muryata ce duk kun san muryata kuma yanzu zan yi amfani da canza murya irin haka dan canza muryata da ku iya gani in na canza muryata duka dai da ku gane ni don ma ko da a ce ma kun murya ta je kan kunnan ku da ku san ba ni bace ba kuma ba sai na canza muryata ba haka nan ni saboda ni ina tare da Allah kuma Allah yana tare da mai gaskiya na rike Allah kawai na dogara da Allah don haka yanzu zan tuturo muku kuma ina so duk wanda ya ji sakon nan ya tura group da WhatsApp da Facebook ni ce ta ku har kun kasance tare da ni mai nishadantar da ku mai farantar da ku a Hawasha Hilaliya ku ci gaba da komencin gyara korafi ko ba na bar ku lafiya.